ku daga tambarin gaggawa na janguya uba ga arewa shatima mai halin godewa rashin jini rashin tsagawa rashin ruwa rashin tonawa a dace da su annace a dace da su ga sako me san akau da kai kashin me san akau da kai shi zai kau me san aje da kai kashin me san aje da kai shi zai kau akwai wata amana wallahi ko wata amana sai ta ci shi sai ta ci ku ka ci amanar kashin mu sai ta ci ka in kin ci amanar kashin mu sai ta ci ki in sun ci amanar kashin mu sai ta ci su in kun ci amanar kashin mu sai ta ci ku sakon injiniya sato mi ne wannan wato na fadin yan jala masoyin kashin masu bayani yace a gaya musu Allah ne gatanka duka arewa kowa ana ƙaunar ka kowa taɓa ka kuma arewa ya tanka dan haka mu akan ka ba ma shakka mutanen mun ka sanna akan sai naka shatima mu akan daidai muka san ka shi ne ra'ayinka ba a zauna da lafiya kullum roƙonka a gaya musu mun faɗi sirkullansu zaɓen da aka yi kai ne gatansu ba dan da kai ba da sai dai buzinsu duk ƙuri'ar arewan kai kan haɗo ta kai ka bi dukkanin shi ka kira ta ka je sakko ta fada ka je gazdau ka leka hadeja ka je ka daura hadda kana wanda bo ka shiga gombe ka shiga bauchi fada ka je adamawa da birnin yobe arewa kai ka ce mu fito mi izobe mu haɗa kai mu haulayi a ci zaɓe aka ce ko ba a san mutu kada a yaƙe mu tsarin da aka yi sanarwa kai ne bifi arewa ta yi murna amma wani haufi to yanzu me ya faru ake wani canfi ko an ci moriya saura fasa kofi a gaya mini waye ita mukar kashin waye hidima ya fi oga kashin yayi turanci aka bada attention yayi hausa saboda a gane bayanin a to ikon